take waiwaye wajen soyayya na samu mai tarbiya. Adan tafiya aka yi wa take waiwaye wajen soyayya na samu mai tarbiya. Tiran da na fara ganin ki yan mata kika sacin zuciya, babu zato na tunayi na so a cikin so ne ambaliya. Yanzu na san na dace tun da na samo yar islamiya, ko da a kasar indiya ne ni da ke zanyo fariya. Kai kaɗai na kai wa take, a raba ni da kai wallahi da sake. Na shirya je ka ɗauko keke, tuka mu je duk inda kake so zalzala kariya. Albishirin ki ce mini gora fari ki sha labari, daren jiya na yi mafarki auren mu da ke anyo ɗauri. A zamana da ke ba sa'insa har mun haifo jariri, na ajiye kuɗi tari tari har muka je Saudiya. Adan tafiya aka yi wa take waiwaye fagen soyayya na samu mai tarbiya. Yassa dole in sara ma dan ka zama gwarzon shekara, ka fita zakka dan baka da halin yan yaudara. Kai ke sa raina yi sanyi tamkar kankara, rayuwa in ba kai kamar gaya ne ba miya. Domin murna ne haka kin garwata, a gare ki na zo alkhairi ne manufata. Ba wai aka ce alkhairi ya fi mugunta, kowa da wanda yake so ni ma gatawa gangariya. Tun daga laraba ake gane kyawun juma'a, an yau shaidar ka da kyawun hali gun jama'a. Zan dauke kan kai ka gidanmu kar ka ce mini a'a, ka ce musu aure na za ka yi in sun bujiro ma tambaya. Adan tafiya aka yi wa take waiwaye wajen soyayya na samu mai tarbiya. Adan tafiya aka yi wa take